Ziyarci Kanzo Comedians domin samun shirye-shiryensu. Kana kai mana subscribe nuna mana alamar kararra. Mun gode. Okay. Uban waye ya taba ka? Wani ya buge ni. Mu da muka je muka yi iskanci a ƙasan gada a Maiduguri ko tuma durin wannan kai mu muka yi tuwo muka yi malmala muka yi su kai mu je ma da kai na kai ƙarya ne wallahi ko bulo ya san mu a cikin hip hop ina mai hange kuma in na fito na wuce wanda sai kallo yau na fara zuba ba wani ma saura Hausa bai kun kira ni na ansa Bello Hassan suna na babu gadara hip hop ni na san waye ta baka kai laya nan wai yaron gani ya bai son zuwa wurin sallah kai ku zo mai jami'i nan Ba a ƙida mu guda to wannan da cewar hannun ku an ga ita ce ruwan haza mu yi saboda haka yau ana rana. okay dariya suke kun ce ba zan iya batun da